Za a sake wani gagarumin biki a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood bayan bikin shahararriyar jaruman nan kuma mai amshi ga shahararren mawaƙin nan wato Dauda Kahutu Rarara, sanannen mawaƙin siyasa wato Aisha Humaira, wadda suka yi wuf da juna da ubangidan nata wanda a halin yanzu ya zamto miji kuma shalele a gare ta wato Dauda Kahutu Rarara. A wannan lokaci shahararren jarumin na a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood wato Abdul M Sharif zai yi wuf da shahararren jarumar ita ma a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood wato jaruma Malika. An ci gaba da wallafa hotuna mabambanta, hotuna ƙayatattu masu burge zuciya ga wannan ango da amarya wanda nan ba da daɗewa ba za a ɗaura auren nasu a cikin wannan wata da muke ciki a ranar 27 wato jarumar Malika da sanannen jarumin a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood wato Abdul M Sharif. Tuni dai jama'a masoya suka ci gaba da yin fatan alkhairi da addu'o'i ga waɗannan masoya waɗanda za su yi wuf da juna kuma abokan sana'a ɗaya wato Abdul M Sharif ɗin da sananniyar jaruman nan wato Malika a wannan lokaci, da inda suke musu fatan samun nasarar yin wannan aure cikin aminci da sa'a, samun zuri'a ɗayyiba da arziki mai ɗorewa. Tabbas wannan lamari ya burge zukatan kowa, kasancewar 'yan masana'anta ɗaya wato Abdul M Sharif da sananniyar jarumar wato Malika za su yi da juna. Hakan ya burge zukatan al'umma ta inda suka yi musu fatan alkhairi da kuma fatan nasara da wannan aure da zai kullu tsakaninsu, ta inda suke ganin cewa idan da a ce za a dinga yin haka ma abokan sana'a su dinga yin wuf da juna da ba karamin jin daɗi za a dinga yi ba, domin da alamu za a samu kyakkyawar fahimta da kuma kyakkyawar alaƙa a tsakaninsu a yayin da suka kasance sun zamto miji da mata. Jama'a sun ci gaba da addu'o'i da fatan wannan aure ya yi ƙarko na jarumar wato Malika da sanannen jaruman wato Abdul M Sharif, ta inda a gefe guda kun san jama'a ba iya musu, ta inda suke ganin cewa da yawa auren da jaruman 'yan Kannywood din suke yi bai fiye ƙarko ba, sai dai a wannan lokaci jama'a suna yi musu fatan alkhairi da kuma yi musu kyakkyawan zato da samun zuri'a ɗayyiba, doguwar rayuwa da kasancewarsu a tare kuma da samun arziki mai ɗorewa a wannan auren nasu, domin a kowane lokaci idan ɗan adam zai aure to ka yi masa fatan alkhairi, domin musamman idan yana da kyakkyawar niyya to Allah zai shiga cikin lamarin.